uwayenmu yannanmu da kannanmu da suke nan assalamu alaikum na farko ina matukar godiya da cewa duk da yake yau ranar kasuwa ce rana ce wanda ya kamata kuna cin kasuwa amma kuka ga ya dace ku zo ku ban nan zama da mu kuka far abubuwan ku da sana'o'in ku to muna matukar godiya da wannan wannan yana nuna min cewa akwai niyya kuma ana tare so kuma saboda wannan ne irin wannan alamomi ne yake sa nake ganin cewa ba ni da hujja ba ni da dalili na in Allah ya ba mu wannan abin in jiya muku baya wannan sako ne wanda Tukura Support Group ta dauke.